Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wasu abubuwa da suke faruwa tsakanin wayannan ƙasashe guda uku, musamman ma idan muka danganta abubuwan da wayannan manya-manyan jarumai da kuke gani haka kamar haka. Kuma idan muka ƙara danganta abin da wannan babban malami wato Sheikh Aminu Daurawa. Inda idan muka yi waiwaye a tsakanin wayannan ƙasashe guda uku, musamman ma idan muka yi duba da abubuwan da suke faruwa na yanzu. Wannan ƙasashe ba kowane ƙasashe bane sai ƙasar Ghana, ƙasar Najeriya, ƙasar Nijar. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren talallukanmu. Ina wayanda suke yawan kiran mu a waya, wayanda suke so za su buɗe harkar YouTube channel, wayanda za su dinga ɗora shirye-shiryensu kamar sababbin mawaƙa da sabbin masu comedy duka da har ma tsofaffi waɗanda suke so a san su a faɗin duniya domin a dinga bibiyar su domin su ma su yi suna a faɗin duniya, da kuma waɗanda suke so su yi suna a faɗin duniya, da kuma waɗanda ma suke sha'awar irin shirye-shiryenmu, ko kuma waɗanda suke so za su dinga ɗora wani program ko project ko kuma dai wani abu makamanci haka domin a san su a faɗin duniya, domin duniya ta san shirye-shiryensu da kuma kalallakin kayayyakinsu. Ku sani cewa ga dukkanin mai bukata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan kuma ina waɗanda suke so za su yi amfani da wanda aka tara subscribers da yawa a cikin shi, ko kuma waɗanda suke so za su yi amfani da wanda aka buɗe shi, ma'ana ma aka fara biya a cikin shi. Ina kuma waɗanda YouTube channel ɗinsu ya samu matsala ko kuma suka kasa gane kansa, suka kasa gane gindinsa. Ina waɗanda suke so YouTube ɗinsu ya tafi daidai kamar yadda ake buƙatar kowane YouTube ya tafi. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba. Ina wayanda suke so za a yi musu waƙar aure, wato waƙar gidan biki kenan, ko kuma waƙa ta siyasa ko waƙa ta sarauta, wato wanda za a waƙe mishi sarauniya ko kuma sarki. Ina kuma wanda yake so za a yi mishi waƙa ta talla domin a tallata mishi abin da yake yi. Ina kuma waɗanda suke so za a tallata su kamar irin masu harkokin da suke so a san su, ko kuma wanda suke so za a waƙe musu wani babba ko wata babba ko waƙa dai ta wani abu na daban. Ku sani cewa ko kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba. Ina wayanda suke so za su bada tallallukansu domin a tallata hajojinsu, kamar wayanda suke harkar magunguna, ko kuma wayanda suke harkar business, ko kuma wayanda suke harkar aikin hannu, domin a san ku a faɗin duniya kuma a neme ku ko ma a zo inda kuke. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da wayannan manya-manyan mutane da ya kama mu maganganu a kansu, ko kuma mu ce abin da ya ajiye mu a kansu, musamman ma idan muka yi waiwaye da duba na rayuwa a yanzu, inda idan muka ta'allaka abin da ƙasar Nijar zuwa ƙasar Ghana har ma zuwa Najeriya. Tabbas akwai maganganu da yawa wayanda wasu da yawa sun san su, wasu kuma da yawa ba su san su ba. Musamman ma ta ɓangaren ci gaba da kuma ɓangaren taɓarɓarewar ƙasa ko taɓarɓarewar halaye. Inda a dukkanin wasu, ko kuma mu ce inda wasu da yawa suka sani, ƙasar Najeriya ita ce gaba da wayannan manya-manyan ƙasashe kamar haka, wato ƙasar Nijar da ƙasar Ghana. Inda ƙasar Najeriya ta yi ƙaurin suna, inda wasu da yawa sun san da cewa tabbas Najeriya babbar ƙasa ce wacce ake matuƙar ji da ita ma a Afirka baki ɗaya. Sai dai akwai matsaloli da yawa da suke matuƙar yawo a cikinta. Inda kamar yadda wasu suka sani, Najeriya babbar ƙasa ce wacce a yanzu inda wasu da yawa sukan yi maganganu a kanta, inda wasu suke cewa ya aka yi Najeriya ta zauna har wasu ƙasashe suka wuce ta ɓangaren ci gaba da ɓangaren abubuwa na rayuwa. A yanzu Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da komai nata ya lalace, kuma komai nata ya taɓarɓara ya lalace, domin ko kaɗan Najeriya tana fama da abubuwa makamanta daban-daban, kuma wasu halaye daban-daban. Inda Najeriya a yanzu ta yi ƙaurin suna ta ɓangaren cin hanci da rashawa. Inda a yanzu ma inda wasu da yawa suke ta cewa Najeriya ba a barinta, akwai inda ko mu ce akwai ƙasar da ba su yarda da ɗan